Sunana Halima Usman Sanda, shekara ta 12, Nijar ƙasa Arlit nake rayuwa. Babana Usman Sanda, 2014 wata na shidda Allah ya mai cikawa. Wurin aikin Iraniyan yake, aikin da yake yi sannu-sannu ya kashe ya. Da babana ya rasu, yayuna da mata suke kulawa da gida. Gidan mu tara ne, babban falo. Amma ta Aisha shekara ta 45 ɗinki take yi, ita ce uwar gida. Ita take kula da dokokin da babanmu ya bar mana. Jama'a Arlit 40,000. Garin Arlit ƙaramin gari ne, wurin aiki 3 adakwai. Garin Arlit gari ne mai aikin Iraniyan. Wurin aiki Nasaru suka bamu, muke basu Iraniyan. Amma Iraniyan iya kashe mu, saboda manyanmu haka suke faɗi. ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم للذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول Da rana ai zafi, da daddare ai sanyi. Ni tun safe da asuba nake tashi. Da asuba nake tashi in yi arwalla, in yi sallah. In na gama in yi sharar gida, ƙarfe 7:30 ina bisa hanya. Makarantar boko tare da abokanai na muke tafiya.
babana ya bi mu sau da ƙafa domin mu yi karatu. Cikin darasinmu na makaranta, Histoire Géo da Maths ke burge ni. Idan na gama karatuna ina mafarkin fita in tafi karatu a jami'a domin in zama doctor. Ni ban taɓa fita ba daga cikin Arlit ba, amma babana na son a ce na tafi karatu a Turki. Ni ban taɓa zuwa Turki ba, ban taɓa gani ba, amma kowa na cewa suna son Turki, kenan ni ma a Turki zan yi karatu. Ina son wasa tare da abokaina, ina son zama tare da su. Amma yanzu ban cikin fara'a. Ina kamawa mamma ta aiki, ina taya ta in ci abinci in na sauko daga makarantar boko. Asama'u tana wanke kwanoni. Matar wana ita ma kamar yata ce. Matar wana ni tun safe da asuba nake tashi. In na ci abincin rana ina tafiya makarantar Kur'ani. Akwai zafi da rana. Makarantar Kur'ani ana koya mana karatu. Ana koya mana karatu Kur'ani da hadisi da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A makaranta ana harda. Bayan haka nan ana karatun Kur'ani yana burge ni sosai. Idan ba a yi karatun Kur'ani ba a shiga aljanna. Lokacin nan ne mata da yara da maza suke tafiya makaranta. Waɗanda ba su da lafiya addu'a. A nan garin Arlit akwai mara lafiya da yawa. Gida wataran Ramatu diyar makwabcinmu nike reno ina amso ta wajen mamata.
Ina ba ta ruwa da nono sai in goya ta. To ji nake kamar in na goya ta ta yi kwana. To ji nake kamar ɗiyata ce. Ina kamawa mamma ta aiki, ina taya ta. Mamma ta kullum tana koya mini ɗinki. Saboda shi ma aikin hannu yana da amfani. Hatsi, ƙanina Abdullahi da Jamila suna yin wasa. Ni da wana Abdurrahman muna yin karatu. Babanmu domin ya ba mu a 11 sur 2. X est égal à wanga x duka su ne x duk su ne aka fidda sai suka komo x guda. karatu bai ba mu damar yin wasa ba. A gidanmu tabulu uku addakwai domin mu yi karatu daban-daban. Ba mu da dalilin cewa ba mu da tabulu. Sur 8. Nan 2 fois 4, 8. Nan moins 11. 1 fois 11 fois 1, 11 kenan. Ni da gane shi duka ko? Da zo ki yi fasi sai ki kina mai ɗora ƙasa. Kamar flash daga n ya zo zuwa cat, daga sank ya zo zuwa 6. Babana yana biyar darussanmu da ƙoƙari. Misali da rana in ya sabko daga aiki yana diba mana darussanmu. Idan dare ya iya cewa mu ɗauko Alkur'ani mu yi karatu. Wanda ya yi karatu da kyau suna ba shi kyauta. Shi ne kika sake dai. Nan wanne ai? Babanmu mutum ne mai son aiki kuma abin da yana jin tausayinmu sosai da abin da ya zo a Arlit yana so mana shi kuma ya zamanto bai da lafiya sosai amma kuma
Babana kan Allah mai cikawa ya bani dala biyu guda. Wannan dala biyu na yi watanni ina riƙe da ita a ɓoye. Na yi tsoron dala biyu in nan ka taɓa ce min don su biye da babana ya na na kai aka mun zobe. Saboda wannan abu ne babba kullum ina ɗauke da shi a kaina. Amma yau za mu je ni da abokiyata mu amso shi. Amma yau daga bayan na amso zoben babana na tare da ni kullum bai mutu ba. Ni tare da na kalli zoben nan kullum sai na tuno da wasu ka babana. Ina so ne ƙwarai. Shekara 1970 aka buɗe shi. Daga shekarar nan mutane da yawa suka mutu kuma mutane da yawa suke rasa rayukansu. Yawancin ma'aikatan Iraniyan ne suke mutuwa, amma ma'aikatan Iraniyan Areba Somayil gwamnati babana ya yi aiki da nisan kilomita 7. Babana yana ce mana komi da yake garin ga yana tare da radiation. Kullum suna tunanin cewa gidajenmu ne suke kashe mu, domin gidajenmu an yi su da lakar Iraniyan. Mutum ne mai mutunci, abokan shi suna son shi sosai. Bai gaya mana ba cewa bai da lafiya ba. Wajen ƙarshen kwanan shi yana yin tari da amai da zufa. Likitan Faransawa suka kai shi, suka ce yana da diabetes. Wata rana ƙarfe 3 na dare. Ƙarfe 3 na dare babana bai da lafiya, ba mu sani ba. Da safe sai Abdurrahman ya zo ya ce mana yana likita. Jiya duniyar ta ƙare. Suka kai shi likita. Da muka ta ji na ce babanmu iya can iya kwancen ni ma wata ran na zo in iske shi. Da babanmu ya rasu ni da Asama'u matar Feti muna ɗakin Abdurrahman muna kuka. Ya ta Hinda ta yi sabgar Ƙur'ani sai ta zo ta ce mana wanda in baban shi ko mamar shi ya rasu in yana kuka sai jikin wanda ya rasu yana silgewa yana cewa mi na maka kake mu kuka yanzu jikina kamar ana zuba min wuta. Tun daga shi ko me aka yi ni ban kuka. Ba wanda ya ba mu kuɗin mutuwa. Sun ce babana diabetes ta kashe shi, amma ƙarya suke. Na yi rishi sosai, na yi rishi mafi yawanci, amma ta fi rishi da shi. Tare da dangina, amma yanzu mun jima ba mu ci ba tare.
Da daddare Tonton Hassan Sule yake kawo mana ziyara tare da kuzin ɗinmu da kuzin ɗinmu. Tonton Hassan Sule abokin babana ne na gaskiya, tare suka yi mujadala da Radiyasu. Dama babana na cewa ko wasu za su ji muryar mu ko. Babana na cewa ko wasu za su ji muryar mutu. Bon, na ji mai shugaba na ga abokina don sai aka ce mana wani ya rasu. Wani a ce mai mato. Shi ma mato kina na san shi. Yanzu muna can mun zo gida sai aka ce mana ai Alhaji ya rasu. Girar da aka yi sallah a gaya Allah. Allah ya rahamshe shi. Mutanen Turki za su buɗe mana likita a Agadez. Za su kulawa da mu ko inda a ce Arlit ma sun buɗe mana wata likita. Saboda Agadez ta mana nisa, hanyar ba ta da kyau. Likitar su sai in zamna da iyalaina. In dare ya yi muna cin abinci tare da dangina. Prix des Nations Unies droits de l'enfant, décerné par l'UNICEF Burkina au FESPACO 2009. Prix Africa numérique de... Wata rana da daddare muna kallon telebijiyon, amma yanzu ba mu kallon telebijiyon, kuma yanzu ba mu jin daɗin kallon tele saboda babanmu yana sa mana film masu daɗi. Wuta yana yankewa kullum saboda su ma suna amfani da uranium ta fannin energy da futa. Koyaushe uranium za su ba mu futa. Babana yana cewa duk su ne suke ba Eiffel futa. Paris gari ne mai kyau, amma su suka tafi min da babana. إنا جعلنا فيها أناكي أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مغمضون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء أنذرته أن لم تنذر إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب. Shi yasa wata rana muke karanta mishi Yasin. Allah ya karɓi Yasin in shi insha Allah. Allah ya ji ƙanshi. Wata rana za mu haɗu insha Allah. Kamar in ce musu in kuma kuna cewa motsi kaɗan, ko ku ce kuma ubanku ku masu uba. Kowa akwai ranar da zai rabuwa da baban shi, don haka ku bar ma fariya. Kuna cewa da ubanku ku ku girma har ku mutu tare da ubanku. Tana yiwa ya rigai ku mutuwa ko ku rigai shi mutuwa, don ku bar taƙama da ubanku. Mu ma namu ya tai. Tana yiwa ma abin da namu yake mana, naku wasa ne ma yake muku, bai iya muku irin shi. Ga yanda yini na yake karewa cikin Arlit. Sai an jima.